Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanku dai 'yan uwa. A yau Allah zan nuna muku wani application wanda na san wasu sun san shi wasu kuma ba su san shi ba. Yana da amfani sosai, ya kamata a ce wanda ba su san shi ba a ce sun san shi yanzu. Saboda za ku ji daɗi sosai idan kun gan shi. To shi wannan application ɗin bayani akan shi yana rage yaunin bidiyo yanda mutane ba su tunani. Sosai zai rage ma ita. Yanzu misali mu ɗauki misali cikin bidiyo yana ga su nan. Na ɗauki bidiyo wadda minti nawa ne ma duka. To amma sai ta sa mini wajen ga nan misali 133 mega ko. Wannan bidiyon ita zan ɗauka. Kenan yanzu wannan bidiyon mai 133 mega idan na zo na shiga ta cikin application ɗin gashi nan video editor. Za ka iya shiga cikin Play Store domin ka same shi. Kenan idan na ɗan sassauko haka yauwa ga ta nan bidiyon na danna ta ko. To idan na danna nan na fara abin da suke nihi height. Kenan angle ne. Ana nihin za a rage mata yauni sosai kake so ko kuwa. Nan kuma na tsaka suna nihin a rage mata yauni tsaka-tsakiya ko kuwa. Nan kuma na wannan shi kuma low ɗin wannan ana nihin a rage mata yauni kaɗan. Sai ka ce ka yarda a rage kaɗan. Kenan sai ka danna nan sama. Kaga ka danna shi. Yanzu za mu ɗan jira mu ga yanda bayanin zai bada. Sosai in Allah ya yarda za ku ga yanda za ta ragun. Abin zai ba ku mamaki gaskiya. Tunda rage mega yake application sosai wallahi. Kenan yanzu muna jira ne mu ga abin da zai wakana. Ba dole ba ne sai kana ɗan wuta kana leƙa wannan. Kawai kamar ni ƙin ne nake haka nan. To kun gani cikin ikon Allah yanzu an ƙare. Wannan bidiyon mai mega 133 yanzu cikin ikon Allah ga ta nan a nan cikin bidiyoyi na kun ganta yanda take. Yanzu ta dawo mega 8 daidai cikin ikon Allah. Kuma ba wani kyawun ta ba ya rage. Kyan ga ta nan kuna gani babu wani wannan bari in sa muku wacce in kuma ku gani. Iyaka ɗan abun da ya rage ɗan kaɗan ne. To ji fa da Allah. Wajen bidiyo mai mega 100 da wani abu to ku zo duka ɗaya ne. Ba wani bambanci ba da kwai. Inda wacce take ita ma haka wannan ɗin take. Kenan kun gani duka za ku ga abubuwa suna tafiya daidai. In sha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan bidiyoyi in Allah ya yarda. Saboda ku mutanenmu ne kuma abin da kuke so shi za mu ringa muku in Allah ya yarda. Kar ku damu in sha Allahu za ku ringa ganin ire-iren waɗannan bidiyoyin. Shi wannan application video editor kana iya shiga cikin Play Store ka neme shi in kuma ba ka same shi a ciki ba za ka shiga cikin Google ka yi research video editor. Ga nan dai abin da za ka rubuta. In ka gan shi mai hoton wannan kenan shi ne za ka ɗauka. Na gode jama'a kamar dan kal a ɗan tsawaita abun ne shi ya sa ban tsaya na ida muku bayani sosai ba da sauransu dai. Kar ku damu kenan hakan ma dai ayyukan wannan application ba kaɗan ba ne. A hankali duka za mu nuna muku yanda yanzu dai wannan mun nuna muku yanda za ku rage bidiyo. Kenan idan kai mai ganewa ne dukkanin ayyukan shi ne. Ba wai abu ɗaya ba ne yake application ɗin yana yanke bidiyo shine wannan na farko wannan kuma ka rage mata yauni.
Wannan kuma bidiyo ka maida ta wannan music waƙa. Ga ta nan sai ka maida ka hudda zancen kaɗai, wannan ɗumin kaɗai a ciki. Nan kuma audio da bidiyo za ka iya haɗawa ka gama su. Nan kuma kana iya samun bidiyo ka hudda mata ƙararrikanta. Nan kuma bidiyo wannan kenan ina ga yanda kamar ka haɗa bidiyo biyu. Wannan tana ƙarewa sai ta shiga wannan. Nan kuma bidiyo to image kenan kamar bidiyo kana iya fakawa ka ɗauki hoto ko cikin bidiyon ka yi ka ɗauki hotonka. Nan kuma total video converter, fast motion kana iya sa mata gaugawa shine mai ɗan zoma wannan. Nan kuma ka rage mata video crop duka dai gasu nan da sauransu dai idan duka dai wannan application shi kaɗai ya ishe ka yi rayuwarka. Sai dai idan kawai kana so dai ka yi wasu gyare-gyaren kana ɗaukan wani. Amma wannan shi ma gaskiya yana yi saboda aiki wajen ɗa nawa yake yi. Aiki wajen 22 yake yi shi kaɗai. Irin wannan application su ne suka dace da mutane sosai ma ku ringa samun irin su kuna aiki. Na gode sosai jama'a.